Barkanku da zuwa Real Abavis. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar, kashi na 5. A hankali ya ba da umarni kamar haka, ka yi tiresin ɗin motarsu ka san wajen da suka je. Idanuwansa ya ɗan lumshe, bai san dalilin da ya saka can kasan zuciyar shi ke mashi waswasi akan uwar 'ya'yansa ba. Bayan dukan binciken da ya dace ya yi a kanta ya yi, amma ya ajiye hakan a matsayin shaiɗan da ke son ɓata masa lamarin aurensa da ya matso tun da ya ga sunnar ma'aikin Allah ne za a raya, shi kuma dama yana adawa da haka. Daga haka ya bude idanuwansa ya miƙe tsaye daga saman kujerarsa da yake, ya goya hannunsa ɗaya a bayan shi, ya ƙarasa gaban ƙaton firem ɗin mai ɗauke da sunan Allah, ya tsaya ya zuba ma rubutun larabcin ido, tamkar wanda yake son koyon karatu ko menene. Sai kuma ya juyo ya miƙa hannunsa ya saka hannu a takardu biyun da ya gama yanke hukunci a kansu da nazartar su sosai, kafin ya ɗauke su ya adana su a cikin ofis ɗin da yake ajiye muhimman abubuwa irin waɗannan. Sannan ya juya ba tare da ya ɗauki komai a hannunsa ba, yana takawa da irin taku na ƙarƙarfan namiji ma'abocin jim, ya fice a ofis ɗin ya ƙarasa wajen motarsa ya shiga. Bayan an buɗe masa suka ɗauki hanya, inda ya ɗago dubansa a kan jaridar da yake karantawa. Muryarsa can ƙasa ya furta, gidan Sheikh ya baba. Da sauri direban ya karkata ya ɗauki hanyar gidan Sheikh ɗin, wanda ke da nisa sosai, domin a faɗin garin tafiya ce ta kusan kilomita 50. Hakan ya sa suka shiga falfala gudu don su samu isa a wata awa ɗaya. Haka idan gosulo ba shi da yawa. Sallah azahar ta sallame a saman sallayarta. A hankali ta miƙe ta cire rigar sallar ta ajiye a gefe. Wajen kayanta ta buɗe ta yi tsaye tana kallo. Wata doguwar lallausar riga ta janyo irin mai lafewa a jikin nan mai laushin gaske ta saka a jikinta, sannan ta janyo wata fara 'yar ƙarama mai igiya ta ɗora saman rigar. Kamar yadda ta kasance ma'abociyar fesa turare, hakan ne a yanzu ma wanka ta yi wa jikinta da sassanyen turarenta, kamar yadda zuciyarta ta kasance mai sanyi. Sai dai ayyukanta za ka ɗauka akwai wani abu da ke rura mata wuta a tunaninta da kuma ayyukanta. Rihab ba mace bace mai kwalliya, ba wai iyawa bane ba ta yi ba, yi ne kawai ba ta yi, hakan ko a cikin waka ko a fim ba ta yi. Fuskarta na kasancewa natural fiye da tunanin mutum, ko man leɓe sai ta ji ta gaji da magana take ɗan sawa ta shafa. Shi ne wanda ke ƙara mata laushin leɓe. Wayarta ta janyo ta shiga WhatsApp domin irin kasancewarta jaruma kuma tauraruwa a duniyarta, WhatsApp kaɗai take yi, shi ma tana yin sa ne don ta kasance marubuciya. Ta yi basajar suna tana cikin mutane 'yan uwanta masu karanta Nobel ɗinta suna saka ta nishaɗi, ita ma tana saka su. A hankali ta gyara kwanciyarta, tana ɗan balansin ɗin ƙafafuwanta ta bayanta. Ta shiga rubutu a group ɗinta na rubutu mai suna gidan Typing Rehab, don tana son postin zuwan dare. Ta yi nisa sosai, ta samu kanta da lumshe idanuwanta sakamakon tunano wasu kalaman waƙa da suke yawan faɗo mata a ƙasan zuciyarta. Dan murmushi tana sake rubutun Nobel ɗin ta koma group ɗinta, wanda shi ma ita ɗaya ce a ciki. Ta gyara kwanciyarta, ta shiga rubutu waƙar cike da ƙwarewa da baiwar. Tana bin dukan hukunce-hukuncen waƙar a nutse, kama daga ɗagawar sauti, ajiye sautin, kamanceceniya ta ƙarshen harfa, sanyayyen kalamai, har zuwa inda ko ita da ke rubuta zafin kalaman sai da suka saka ta lumshe idanuwanta
ta hana kanta fitar hawaye. Kukan da wayar ta ɗauka ne ya zaburar da ita ta buɗe ido tana kallo. A hankali ta iya ɗaga kiran tana ɗan gyara aman muryarta tana shirin magana. Wanda ya kiran nata ya ce Rihab, gaskiya rashin yin Instagram ɗinki shirme ne. Yanzu gani nan ina tare da dukkan mabiya bayanki muna cin uwar fifi. Wai jiya kun haɗe a wajen wasan gidan zoo. Da alama ta shaƙo haushinki shi ne ta saki karinta ita a banza a wajen. Ta san ba gani zaki ba, tana yayyada miki magana. Muryar ta sanyaye ta ce, Abakar ka yi a hankali don Allah ni fa ba na fahimtar ka, ka turo min bayanai na gani. A kausashe ya ce, aikin sani ba a haka da ni, masoyina ina kare shi ne da dukan ƙarfina, idan kuma ban yi haka ba ƙarya ne na kwaso abin da zai ɓata masa rai. Na yaba masa, yanzu haka ina hanyar gidan su fifi, ba takamarta tana unguwar su Yashik ba ne take raina mutane, yau ba 'yan ƙungiyar kariya ba, in 'yan me da wallahi sai dai a rufe ni. Kit ya kashe kiran. Hakan ya saka ta zabura zaune daga kwanciyar da ta yi a saman gadonta. Madaidaici ta yi aniyar shiga WhatsApp tana ta dubawa don nema ta ga inda wani ya turo mata. Ganin ba a turo mata komai ba ya saka ta miƙewa da sauri ta ɗauko takalmanta, basket da safa barakal. Dukawa ta yi ta saka ta ɗaure igiyar takalmin fari da kyau, sannan ta lalubo tabaranta na gani ta makala a idanuwanta. Ta fice da wani irin sauri wanda ya dasa mata kaɗawar mazaune. Sakamakon ɗame ta da rigar ta yi ta kuma bi lafiyar jikinta ta matse ɗab da ita. Ga irin rantsatsiyar halittar da take jikinta, shi yasa kayan da suka matse ta suka fito da komai nata. Bata fita kan mamanta ba wacce ta tabbata tana bacci tsakanin azahar da la'asar don samun hutu. Ƙanwarta kuwa dama yanzu ba lokacin tashinsu ba ne daga makaranta, domin makaranta mai haɗe da Islamiyya take, wacce sai ƙarfe 7 na yamma bus ɗin makarantar ke ajiye ta a bakin titi, daga nan kuma direban su ya ɗauko ta. Ɗan tsaki ta ja ganin direbanta baya nan, wato a tunaninsa ba za ta fita ba sai da yamma. Shi ma gudu ne sai ta gama kusan magariba take neman shi, shi yasa yake tafiyarsa yawonsa. Da sauri ta fice a gidan tana ta sauri-sauri har ta ƙarasa kusa da ɗan sawun da ke yi mata kirari. Bata kula shi ba ita dai don har wani rawa-rawa jikinta yake, tana ƙara duba wayarta don tsammanin message daga Kannywood na 'yan masifun da ake. Amma abin haushi ba wanda ya turo mata. Ta tabbata tsoron manaja ne ya hana su. Kira take ta dokawa Abakar amma don iskanci ya ƙi ya ɗaga. Hakan ya ƙara tunzura ta shiga cikin WhatsApp ɗinsa. Ta danna masa voice ta ce, Abakar kar ka yi faɗa a kaina, ka san manaja na iya hukunta ka da laifina. Ka turo min abin da ya faru kawai, ina jiran ka yanzu. Ina shi ma da ta turo wa saƙon a lokacin yana cikin hali na ba dama. Hakan ya sa san bai wani duba ba. A hankali ta ce wa ɗan sahun ya kai ta unguwar Yashek. Jin yanayin maganar ta da ke nuni da faɗa za ta je, da kuma unguwar da ta faɗa ya saka shi juyowa ya kalle ta. To ita kuma menene wannan tsautsayin da ya saka ta kai kanta unguwar Yashek faɗa? Yashek da ke maganin tsagerin da ba na garinsa ba ma, don yana da ɗaurin gindin ɗansa ɗan yayarsa. Shi ne shugaban 'yan kare yaƙin musulunci na garin, wato shi ne shugaban 'yan Hisba na ƙasar, wanda yake da 'yancin kamo tsagiri da ko ba a ƙasarsa yake ba. Shi ne wanda ya musu tsayuwar karan kaɗa miya a hanci, ya hana musu kaɗe-kaɗen kan titi ko na gidan zu, ba wai karinsu a sake shagalinsu ba. Shi ne za ta je unguwarsa da irin wannan shigar, kanta ba ɗankwali.
gashin nan nata da ta sakawa kala a gaban goshinta. Ta ɗaure shi sosai da ribon kuma a yanzu haka tana masa faɗa. Ya haɗiye don son kuɗinsa ya shek babansa ne, haka kuma ɗansa Ibrahim Mu'azzam uban 'yan iska ne, don haka a sanye ya ce, amma uwar gidana daga bakin titi zan sauke ki ko? Kin san mashin ɗin nawa ba shi da isasshen takarda ga 'yan hisba na yawo. Bata amsa shi ba haka kuma bata fita ba domin ta san shi kaɗai ke iya ratse da ita yadda ba za a shaida ta a gari ba, amma wai don raini 'yan hisba na yawo. Dama suna kamun baburan napep ne, ita da kanta ta san unguwar da za ta je ta da tarzoma ba sa ɗaukan haka, amma ina ba za ta bar mai santa mai faɗa domin ta yayi faɗa a kanta shi kaɗai ba, kawai yadda Allah ya yi da su. Sai dai yadda Allah ya yi da su yau. A hanyar su ya tsaya ta sayi hijab, shi ne biya kuɗin hijabin dogo har ƙasa domin ba ta fito da kuɗi ba, ko sallamarsa ma sai ya dawo za ta jimƙo masa ta riƙe. A hannunta har sai da suka ƙaraso unguwar ta zumbula ta sauka a ɗan tsawon, inda ya ce Allah ya dawo mana da ke lafiya ya kiyaye hajiyata. Ita dai bata amsa shi ba ta yi gaba, shi kuma ya raɓe gefe ya tsayar da ɗan tsawon nasa yana jiran ya ga yadda Allah zai yi da ita. Shigarta da tsarin tafiyarta cikin kamala yana dukan masu yawo da ba da tsaron unguwar gane ko wace ce, ko na ce suka kasa ɗago cewar mai iya hargitsa musu waje ce irin wannan lokacin da suka ninka tsaronsu ko dan Sharif take anguwar. Takalmin ƙafarta kuwa ba shi zai fassara ta ba, domin a yanzu 'yan matanmu na shiri tsaf su saka hijabinsu da irin takalmin nan tamkar yadda 'yan matan Turkiyya Spanish musulmai ke yi. Hakan ya sa babu wanda ya dakatar da ita har ta kai kanta kusa da gidan su Fifi, wacce gidansu ke fesin ɗin gidan Yashek ɗin ta bayan ƙofarsu, wato ta hanyar bayan gidansa wajen hutunsa inda yake da babban fili da aka ƙawata da kujeru yake hutu idan yana gida. Hango mota Abakar da ta yi ya saka ta ɗan ɗaga ƙafa ta ƙarasa gefen da take tunanin mutane uku da ke tsaye su ne. Tana zuwa ta tsaye a fes ɗinsu tana kallon wata gardama da rainin wayo da ke wakana a wajen. Abakar ya ce, dakata Fifi, dakata, yanzu nan maganar da kika yi tsakaninki da Allah ba da ita kike ba, wai me yasa ba za ku ringa jituwa da juna ba ne? Me laifinta yarinyar nan tunda ta shigo kowa ita ce abin harinsa. Fifi ta taɓa baki zuwa lokacin da ta gama shaƙa domin dama da gudu ta fito daga duniyar yanar gizo-gizo sakamakon magoya bayan rihab ɗin da suka yi mata sha waɗanda ba ma su santa ba. Ba amsa su take a Instagram ɗin ba domin ita ba yi take yi ba. Kawai 'yan bani na iya ne har da masu ce mata ita me yasa kullum da ita ake yin irin rigingimin nan. Sosai ta so kaucewa su yi rigima domin a saman mata takalar wajen hutun Yashek ɗansa ne zaune yana karatun jarida. Anguwar cike take da matasa masu kishin addini da kuma folisawa da ke zagaye don ƙara tabbatar da tsaro a wajen har ya bar unguwar. Sai dai take-taken Abakar da ke hauka a bayan wacce bata damu da shi ba ya fara isar ta. Har ga ta zo ita ma ta wani tsaya musu da wani hijabin munafurci a kai. Da haka rai ɓace ta ce, Abubakar, ga dukkan alamu kai ɗin nan ka zo ne ka rama wa kanwar kamen ka abin da na faɗa a cikin Instagram ko? Kai ga isasshe ko na ce na taɓa 'yar gwal. To bari ka ji na yi kuma na faɗa, sannan da ita nake ko ƙarya na yi ne. Da a ce wani ne uban rihab a ƙasar nan da ba mu sha ruwa ba, da a ce ba mu san asalinta ba da mun shiga uku da ranmu. Wai ita nan har mace ce da za ka kare ni a duniyar da ta fi ƙarfin ahalinta baki ɗaya, ita ɗin banza ita ɗin wofi. Na faɗa ke rihab da ke nake.
Ta ƙarashe tana matsa gaban rihab ɗin tana saka idanuwanta cikin nata. Zuwa lokacin hankali ya kawo kansu, har masu ba wajen tsaro sun fara hanzartawa suna yiwuwa wajensu. Kun san faɗa na mata da ihu da hargagi, haka ake yi. A hankali ya ɗan dakata da karatun jaridar da yake, tunda motar ta tsaya a wajen ya ga tsayuwarta. Haka ma ya ga fitowar macen da ta fito tare da ƙawarta suka yi wajen motar. Har ma ya ɗan saka ido don ganin shin motar za su shiga su yi zance ko me. Ba don sa ido ba, sai don saka ido ga matasanmu da halayyarsu ke ba da tsoro. Ganin sun tsaya a ƙofar motar suna hira sai ya ɗauke kansa a kansu ya ci gaba da karatunsa yana karantar rikici irin na siyasa mai saka nishaɗi da ɗebe kewa. Fuskar ta ya ɗan kalla a kallo ɗaya na musulunci ya cire dubansa yana ankare da yadda ake neman yi musu ɗan taro da alama faɗa ne suke a tsakaninsu. A hankali yake son ƙara ci gaba da karatunsa, sai dai maganganun da ke tashi sama-sama kaɗan ya so ɗaukan hankalinsa sosai domin kamar riƙe mutanen ne ake suna kwafcewa. A hankali ya ninke jaridar yana dafa gaban goshinsa don hayaniyar sama-sama take auro masa tana hawa kan shi. Da sauri bodyguard ɗinsa ya juya ya nemi hanyar wajen da ake abin nan don ya matsar da su idan ba za su iya raba shirman faɗan matan ba. Don daga yanayin da mai gidansa ke nunawa, ya nuna cewar ya fara gajiya da hayaniyar. Bayan ya zo nan ne don ya samu hutu, hakan ya sa ya doshi wajen ransa a ɓace. Rihab kan a tsayen nan da take ikon Allah take kallo, maganganun da ta faɗa ta a lallaɓa ta da iyayenta. Maganganun da take alakanta ta da iyayenta sun matuƙar taɓa mata zuciya. Shin me ta musu ne? Me ta tsare musu ne? Sai kuma gashi ta ƙara matse mata waje sosai, wai har wani polis na rarrashinta da ba ta baki da faɗa mata su bar faɗan nan, yana kuma tambayar wai wannan kamar rihab 'yar fim. Taku ɗaya ya rage tsakaninsu ne ta matse ta hanyar takowa a hankali ta shammaci kowa. Ba wanda ya ankara ba wanda ya kawo wa ransa domin wajen bai ma bari an ga ta wajen ba. Ɗaga hannu ta yi ta ɗauke fuskar fifi da wani matsiyacin marin da ya ƙarar da ya saka shi saurin ɗago idaniyansa ya sauke a kansu. Lokaci ɗaya ta bi fifin ƙasa ta saka hannunta na dama ta riƙo maƙogwaranta. Fifi da shi sannan ta saka na hagu ta ɗane bakinta da shi. Ta ɗan ɗaga murya ta ce, ai ba faɗa na zo na yi da ke ba tun daga gidan mahaifana zuwa na yi na ci ubanki. Ihu Abubakar ya saka yana zaro ido ganin an rufe musu ana samun ɓamɓare su daga jikin juna, amma ya riga ya san wace ce Rihab, bakinta baya mutuwa ko da kuwa wahala za a bata. Da ƙarfi wani polis ya kama hijabinta, haka ya sa hijabin ya sauka a kanta, da wuya ya nemi shaƙe ta, domin shi kokawarsa na sanya raba faɗanta ne hakan ta faru. Tana ja yana ja a dole ta ɗaga ta fara shaƙar ƙanshin mutuwa. Da sauri ta sabule hijabin ta sakar masa gaba ɗaya inda gashin kanta ya warware daga cikin ribon ɗin. Suturar jikinta ta bayyana, sannan ta ɗaga hannunta ta bi shi da nasa yatsotsinta masu laushi da tafin hannunta. Da ya ba da wani ƙara wanda hakan ya saka shi rintsa ido da sauri, cike da mamaki ya sake buɗewa ya sauke a kanta yana faman tunano a inda ya san fuskarta, sai kuma ya cire dubansa a kanta yana neman kariya da idanunsa kan kallon haramun ɗinsa cike da ƙyanƙyamin. Irin shiga irin tata a matsayinta na mace ta tuɓe haka, tana damba da maza. Duk inda ta fito tana fama da ƙarancin tarbiyya. Ganin za a hau ɗauki ba daɗi domin ana kai mata hari, Abakar na tarewa, har sai da suka ga abin na neman zama raini, suka masa wani bugu guda suka kai shi ƙasa, kafin ita ma ta samu rabonta na sandar 'yan hisba.
aka kai ta ƙasa. Haka ma 'yan matan biyu su dukansu tamkar 'yar ta'adda da aka haɗe su a ƙasa, inda babban polisawan ya gama sauraron umarnin da bodyguard ɗin Sharif ya bada, wanda ke tsaye ya gama shaƙa da jin haushi akan me za su tsaya suna kallon su har rigimar su ta yi tsayi haka. Kafin da gaggawa ya sa motar polisawan da suka ƙaraso suka kama su rihab suna saka musu ankwa tamkar ɓarayi. Tamkar ɓarayi haka aka sa musu ankwa. Shi kam kallonsu yake cike da mamaki yana kallon iya gudun ruwansu. Abakar kuma aka yi masa wata miƙewa shi ma aka saka masa ankwar aka watsa shi cikin motar. Amma wani ikon Allah da ya kuma saka shi ƙurawa yarinyar ido da kakkausan kallo da takaicin tarbiyyarta da tunanin ba ta fi Malika ƙanwarsa ba a yanayinta shi Sharif ɗin. Amma ta saka kanta a uku a lokacin da ta kauce ƙoƙarin tura ta da polis ɗin macen nan ke sanyi da ƙarfi a kausashe ta dubi shugaban polisawan ta ce, Ankwa kuka saka mana bayan mu ɗin ba kisa muka yi ba, kuma ba wasu gagaruman ɓarayi da ke barazanar guduwa ba. Me dalilin na kama mu bayan ba raba mu kuka yi ba? Ba raba mu kuka yi muka ƙi rabuwa ba. Ina ‘yancin ‘yan ƙasa yake? Ina kuka kai daraja ta ɗan adam bayan kuma an kwake mace ke son hankaɗa ne tamkar wata dabbar da ba ta da amfani wacce ba wani abu ta yi ba. Me hakan? Bodyguard ɗin ne ya daka mata tsawa da ƙarfi yana firfito mata da idanuwansa yana mata kallon da ke iya saka fitsari da ƙarfi ya ce, ‘Yancin ‘yan ƙasar Kaniya, kun san wa yake unguwar nan a wannan lokacin da za ku zo kuna ɗaga murya irin wannan lokaci? Idanuwanta da suka yi ja dama ga su irin idanuwan nan ne masu tuwo daga ciki. Wato waɗanda ba ta riƙo su ba ma tamkar ta riƙo su, balle yanzu da ta riƙo su ɗin. Buɗar bakinta ta ce, don saboda wani banza ake hankaɗa ni, kafin ta ƙarasa ya ɗauke fuskarta da wawan marin da ya saka ta jin kamar ta fara sakin fitsari, haka kuma kamar a kurunce kafin ya nuno ta da kan bindigarsa ya ce, ke banza. Idan kina cin ƙasa kiyayi ta shuri, bakinki ba shi da tsarkin zagin wanda ya riƙi Allah ɗaya. Ku je da su ku rufe su a wajen da ake rufe wanda ya yi kisa. Da ƙarfi ta furzar da yawo da tunaninta jini ne tana rararsa ta ce, idan kuka kulle mu kar ku buɗe mu sai an busa ƙaho. Tabbas Sharif ya ji mamakin taurin rai irin na yarinyar nan. Tsaf ya gama yarda cewa irinsu ne idan suka haɗu da mugayen mutane masu ƙunar baƙin wake suke tashin masallaci faɗar a cikin ransu. Sai dai bodyguard ɗinsa wato Alhassan ya ba shi mamaki da har ya ɗaga hannu ya daki mace. Me zai nuna? Me yake son nuna wa duniya ne? Me yake son nunawa da ya gabatar da hali irin nata? Wato rashin sanin darajar fuska. A hankali ya saka takalminsa da ya ajiye ɗan ɗora ƙafarsa a jikin kujera don ya ji daɗin karatunsa, sai gashi sun hana. Yau unguwar ya Sheikh ba ta nutsuwa ba ce sam. Ya ma gidansu don ya samu nutsuwa a nan, domin idan yana gidan auta kaɗai ta ishe shi ciwon kai. Ta ga dama ta ringa kai kawo tana masa 'yan tambayoyi, sai ga abu ya same shi a nan ɗin ma. Miƙewa ya da jaridarsa ya juya ya shige ciki ya nufi ɗakinsa da ke gidan, yana ɗan murza gaban goshinsa da ya hauyi masa zafi sakamakon ihun da aka yi a yanzu. Har ga Allah kallo ya yi, ya ƙara kallon fitsararriyar mara tarbiyya, shashashar yarinya da marasa aikin yi suka biye mata, suna ihu da ita da aikata aiki irin na marasa ilimi, maimakon su rufe mata hanci da bakinta, su sumar da ita su tafi da ita a wajen ba tare da sun hayaniya da ita ba. Bayan wannan sam bai riƙe kamanninta ba ma, hasali ma bai gana ina ya taɓa ganinta ba ko ya santa,
Gaba ɗaya ma haɗawa ya zubar da dukkan abin da ya gani, ya ɗauki Alƙur'ani mai girma ya gyara zamansa a cikin lallausar kujera ya shiga karatu a cikin zuciyarsa yana limshe ido don samun nutsuwar zuciyar tasa. Cin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisalam mu kwana lafiya.